Sunusi? No? Wannan abincin fa? Anin dan kashin gwiwan nan na gani. Na je kai zo nan na karbe. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin abincin dan tatsitsi ne kake ci? Ha? Shi nake ci mana. Daya. Kada dai kina nufin abincin da kika zuba magani shi Sunusi yake ci. Shi ne yake ci. Kai Sunusi kana da kwaɗayi, Sunusi kana da kwaɗayi, ka cika kwaɗayi. Ya za a yi kawai daga ganin abinci a hannun shi sai ka karɓa ka hauci. Ni ban gane ba, na ji ana maganan magani, maganan waye, me ya faru? Kuma ka ci da yawa? Kishin kafan nan fa. Inna lillahi wa rest in peace. Cha, lalle kau shinkafa za ta buge ka kai ma yanzu. Wai kun sa na gaba, wai me yake faruwa ne? Kai Sunusi kana da kwaɗayi Sunusi, kana da kwaɗayi. Ba halin ka ga abinci yadda ka san mayunwaci kawai ka karɓa abu ka hauci. Cutar da mutum ki zo kina mai faɗa haka? Mubarak dan Allah da Allah ba wannan magana miki. Wai da me za mu ji? Yaya baka ji ba faɗa take ba? Ba